Tofa Samha Inuwa ta yi kace-kace da murja wacce ta kasance shahararriyar 'yar TikTok wanda a kodayaushe 'yan TikTok suna koyi da ita, sannan ana kiranta wai da mahaukaciya. To masu sauraron mu kafin mu kai ga cikakken wannan bayanin namu, in ka kasance sabon zuwa ne a wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to kamar da subscribe, kada ka manta ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai sabi-sabin shirye-shiryen mu zaran mun daura. To fa Samha Inuwa ta yi kaca-kaca da Murja Ibrahim, shahararriyar 'yar TikTok, duba da abubuwan da suke yi wanda bai dace ba, wanda a yanzu ta bayyana a cikin wani bidiyo tana maida mata da zafin martani akan wayannan abubuwan da take yi. To jama'a, ba sai mun sa muku wannan bidiyon da ta yi na maida wannan kyakkyawar martani da ta yi wa Murja 'yar TikTok ba, za mu dai faɗa muku cikakken ababe da ta faɗa mata, musamman masu zafi-zafi a kanta. Idan kuma kana buƙatar wannan bidiyon, to za ka iya kasancewa a TikTok website nata. Ga maganganun kamar yadda take faɗa mata, cewa ta yi, ke 'yar wahala da ke nake yi, kina jin daɗi wai ana ziga ki a TikTok, ana ce miki mahaukaciya wai kina jin daɗi. Ta ce to me abin jin daɗi idan har an kira ka da mahaukaci mara hankali, sannan kai ma sai ka kasance a haka? A gaskiya abin da kike bai dace ba, ya kamata a ce ki san me kike yi, ya kamata a ce ki gyara, ba wai dan yanzu ba, dan gaba kin kasance bazawara mai 'ya'ya har kusan guda 2. Ya kamata ki gyara halinki, ko da ba dan kanki ba, ko da dan wayannan 'ya'ya da kika haifa. Ke ba yarinya bace karama, ya kamata a ce ki yi wa kanki wa'azi, amma ko da yaushe ana kiranki mahaukaciya kuma sai ki rada hakan? Har cewa ma take wai in ba ma jahilci ba da rashin hankali, ta ya za a kira ka mahaukaci wai ka rada haka? In kika biya TikTok, garanti TikTok sai ya haukata ki. Kira surutu in kika tashi ba ki da madakata. Har mamaki ni nake akan wayannan ababe da kike, wai ba ki jin kunya? Zaran an taba ki wai sai a ce to mahaukaciya, shikenan ke kuma kin samu defense, shikenan sai ki rika yi abin. Har take cewa ke bari ma an faɗa miki, ko yanzu idan har kika daina wannan hauka da kike yi, ki sani kin fa jawo kanki wani babbar masifa da baki san makararta ba, domin ko yau kika daina, idan har aka zo aurenki me zaki ce musu, sannan me jama'a za su faɗa musu? Amma bari ga yarki idan ta girma, in aka zo neman aurenta me za a ce? Haka zalika shi ma ɗanki idan ya je neman aure me za a ce masa? A gaskiya kin tafka babban kuskure wanda baki da ruwan wanke shi, sabida wannan abubuwa da kika yi ba ma wai kike yi ko kuma zaki ba, wanda ma kika yi wuce, wannan abin ya taba mutuncin kanki, ya taba mutuncin 'ya'yanki. To fa ga wani babbar magana da Samha ta faɗa kanta, take cewa wai ko da yake ba ma laifinki bane, hakika alhakin mijinki ne yake binki da kuma bakin iyayenki. Babbar magana, to me take nufi da wayannan kalaman? Mu dai bamu sani ba, sai dai amma muna masu jiran ansa daga gare ta. Take cewa duk wanda ya ga wannan abin da kike yi, hakika ya san ba a lafiya kalau kike ba, tabbas bakin iyayenki ne da kuma alhakin mijinki suke binki, suke tunzura ki kike aikata wayannan ababe marasa kyau, marasa kwatantuwa wurin kyau. Tofa jama'a, ga wani babban tonon asiri kuma da muka samu daga bakin Samha akan ita Murja wacce ake kiranta da 'yar TikTok. Take faɗa mata akan cewa wai hakika mu mun san abubuwa da ke tafiya a cikin rayuwarki. Na farko, kin fita a gidan mijinki, kina da 'ya 2 ba tare da dalili ba, kin zauna a gidan iyayenki wanda mahaifinki dama ya gaji da ke, sai kika kawo wani namiji a sunan shine kike so ki aura, har ya kawo sadaki. Banci ya kawo sadaki kika nuna a tabbar ke baki san wannan zancen ba, to babanki yace to daga nan dole sai kin aure shi. Ya aura miki, bayan ya aura miki kika fito kika zo gantalinki na duniya, ma'ana yawon barikinki, kika zo kika haɗu da wannan shi saurayinki ɗan ƙaramin yaro wanda kike tsotse masa jini a koda yaushe, kuke wai yake koya miki rawa, kuke iskancin ku da kuga dama. Ashe ma kenan yanzu da aurenki kike wannan iskancin. Samha Inuwa take cewa to mu dai wannan abun ba abin cewa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu da mata masu irin halayyarki, sannan muna masu yin addu'a kan in dai mai shirwa ne Allah ya shirya mutum, in kowa mai shirwa ba Allah ya tabbatar da halayyarki a gare ki, domin wannan halayyarki abin turne ga jama'a baki daya. To assalamu alaikum.
sauraron mu kuma masoyan mu muna godiya da kasancewa da mu kuke a koda yaushe, kuna kuma ƙara ba mu ƙarfin gwiwa a dukkan labaruka da muka kawo muku. Muna masu ganin sakonnin ku da dama da kuma addu'o'i da kuke akan mu. To masha Allah, idan har ka kasance sabon zuwa ne wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ka tsankama mana subscribe, haka zalika ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai sabbin labarukan mu kuma shirye-shiryen mu zarar mu daura. Kada ku manta ku mana comment domin shine yake karfafa mana gwiwar mu a koda yaushe wajen kawo muku sabbin labaruka na Kannywood da ma dai na Hausa film da makamantansu baki daya da jarumai ma baki daya na Kannywood. Muna masu godiya kuma na shiya domin haɓakar wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV. Mun gode.